Yau insha Allah yana so in nuna yadda ake gano coin legit ne ko scam ne. So akwai abubuwan da za ku lura da su wanda zan kawo muku su kusan guda 6 ko 7 wanda za ku lura da su in kun gani a jikin coin to ku nesa da wannan coin ɗin kar ku siye shi scam ne. In kuma kun gansa a cikin wani coin to legit ne, musamman shi coin ɗin da ake yawa yanzu za ku iya shiga ku dudduba waɗannan bayanan da zan ba ku. So da farko dai yanzu ina so na shiga cikin browser namu Chrome, bari mu buɗe ta Chrome. So bayan mun shiga cikin Chrome ɗinmu bari mu buɗe sabon tab, new tab. So bacin mun shiga cikin Chrome ɗinmu abin da za mu yi na farko shine za mu shiga whocoin.app. So ga ta nan whocoin.app, ga ta nan za ta buɗe. So bacin ta buɗe a nan in za mu yi bincike a kan coin, bari mu ɗauki wani coin guda ɗaya wanda za mu yi bincike a kan shi. Bari mu ɗauki wannan kabusu ɗin in yi bincike a kan shi. So kamar yadda kuka gani kabusu ɗin nan ya buɗe. So da farko in mun shigo cikin nan bacin kabusu ya buɗe ga farashin shi a can sama yana nuna mana. So muka ɗan yi ƙasa ga chart ɗin shi yana nuna mana, chart ɗin shi yana flowing. So ga transaction ɗin da ake yi a kan wannan coin ɗin, ana siya ana siyarwa ga shi kamar yadda muke gani. Sannan in muka yi wannan info ɗin nan za mu ga total supply ɗin shi a sama, ga market cap ɗin shi ya kai kusan 5 million. So ga kuma LP holding ma'ana liquidity pool ɗin shi sun mai kusan 5,000 BNB 2,000 a matsayin liquidity ɗin shi, ma'ana an dollars ya kai kusan 2,044,481 wannan ɗin shi liquidity ɗin da yake da shi. Sannan USDT liquidity pool ɗin shi fiye ɗin USDT yana da guda 30. So na BUSD shi ma yana da guda 20 da wani abu. Sannan kuma USDT still dai da kuma wannan liquidity swap. So shi ma sun sa mai liquidity, ba su sa mai liquidity ba, but amma a baby swap akwai liquidity na 0. Primary liquidity a takaice, amma a pancake swap version 2 sun yi providing liquidity na BUSD da USDT da BNB. So ga wuraren contract, bari mu shiga contract mu gani. A contract shigo wuraren contract ɗin shi za mu yi ƙasa. So ga wannan wurin compiler version ɗin version 0.6 version ne mai kyau. Za mu iya zuwa wurin read ɗin nan mu gani. Za mu zo wurin owner inda muka ga an sa owner sun yi renounce ɗin shi ko ba su yi renounce ba. To duk inda muka ga an sa number 11 na owner ga nan mun ga 000 address. So an yi renounce ɗin shi na owner renounce. Bari mu kuma port ɗin za mu iya zuwa mu searching to an yi locking ɗin liquidity ɗin shi. Mu sa locked. So ga yana an yi locking ɗin shi. So BSC scan duk inda muka ga an sa locking ɗin 7 days, ma'ana an yi locking ɗin shi. Ba wai 7 days ɗin yake nuna ba, amma anan ko shekara ne zai nuna 7 days. So yadda ake ganowa kenan, wannan kenan. So bari mu tafi abu na gaba. Za mu zo wurin transaction, za mu ga ana transaction ɗin shi in seconds or minutes. So kun ga an kun lura minute ana ɗan transaction ɗin shi. So bari mu tafi, bari mu koma abin da ya shafi baya, za mu koma holders. So kun ga total supply ɗin shi ga holders ɗin shi nan kusan 135. Holders ɗin shi suna da yawa, ga contract address ɗin shi nan muna so mu kwafi mu yi wani sacin a kan shi. So nan pancake swap ne, duk inda muka ga wannan alama kamar littafi allon kwasa ta ko kamar gidan simaka pancake swap, ma'ana sun sa liquidity a pancake swap, sun sa musu 35% wanda za su siyar a pancake swap. So address da ya zo na biyu ko na tsakiya ko ƙasan shi to kan zo a matsayin dev wallet ne
kamar yadda kuke gani yana shi ke rike da 2%. To dai wallet ba su rike abin da ya fi 2%, kai ya rike abin da ya fi maximum 3%, kai ya kai 4 to 5. Kan za a iya fulin ɗin mutane tunda suna da total supply da yawa za su iya siyarwa su karya darajar coin. To ba bond address, wannan bond address wanda aka yi bond ɗin sun ce sun ƙona 1%. To ga yana mun ga 0 wallet, ma'ana sun yi bond ɗin shi. Bond shi ne akai coin inda ba za a iya dawo da shi ba. So mu da baya tunda mun ga sun yi bond ɗin shi. So ga nan wani alamun smart contract ɗin shi ma an ba da 1%, ga yana duk 1% ba wanda yake coin ɗin mai yawa. Za mu ga irin wannan duk masu 1% ɗin suna ɗaya daga cikin team ɗinsu. But amma it's nothing in sun rike 1%, abin da zai zama da matsala mu ga sun rike 10%, 20% ko 30 ko abu da yawa dai haka percent da yawa. So wannan kuma na wanda aka kai shi ake so za a siyar ne, an mai provide liquidity na smart contract ne. So wannan kenan. So wannan dai kun ga dai bai da matsala. So bari mu nuna muku wanda yake da matsala, wanda in kun gani ya kamata ku kiyaye akan kowane coin. Yawwa, so kun ga na nuna muku wani coin kabusu wanda bai da matsaloli. So wannan zan nuna muku wanda yake da matsala da kun ga ɗaya daga ciki. Wannan abin da zan faɗa muku, su guje shi gaskiya. Coin ɗin bai da inganci, za a iya scamming ɗinku akan coin ɗin. So na farko dai yanzu ga yana na samu wani coin ɗin da yake da matsala da zan je in duba muku ga bambanci da wancan. Shi wancan bai da matsala, wannan wanda yake da matsala kenan. So yanzu na farko abin da za ku yi, kun ga dai ga farashin shi a sama. So kun ga sunan shi Minecraft. So abbreviation ɗin shi shine blocks. So in muka yi ƙasa muka zo wurin chat, to duk lokacin da kuka ga chat, for example nan kun ga chat ɗin yana motsi. So wani coin ɗin inda scam ne, za ku ga chat ɗin shi baya flowing, ba komai a cikin chat ɗin plain ne. So wannan coin ɗin da ka ga haka makan ba ka ɓata lokacin ka fita, kan ma ka tsaya sai na farko kenan. To amma wannan ko da haka chat yana flowing ya nuna gashi, to sai ka tabbatar ka zo ƙasa haka inda ake transaction ɗin shi. So ga nan mun ga ana transaction ɗin shi amma ba mu ga siyarwa ko ɗaya ba. To wannan shine matsalar shi. Coin dole in muna so mu shige shi to mu ga ana siya ana siyarwa. Idan aka muga coin ba a siyarwa, so kan ma mu siye shi. Mun ga nan ba alaman ja, inda mun ga alaman ja ana siyarwa kenan. Wannan kawai siyan shi ake, ba a iya siye da shi. To tun sa so scammers sukan yi programming tun daga farkon wurin yi inda za ka siya ba za ka iya siyarwa ba. So wannan hanya ta farko kenan. Mu tabbatar mun ga ja anan ma'ana an siyar kenan. Kuma an siyar ɗin kan mu zo mu ga 0.00 a matsayin ja, mu ɗauka an siyar. A sai mun ga real kuɗi kamar ga $20 ya fito amma a matsayin ja, to ana siya ana siyarwa kenan. So wannan hanyar shine suke ce ma honey pot, wanda za ka siya amma ba za ka iya siyarwa ba. Yanzu ga yana suna iya siya amma ba su iya siyarwa ba. So sai na biyu sai mu zo wurin inda aka sa info ɗin nan, in ya buɗe mana mun ga total supply ɗin shi. So ga market cap ɗin shi. So gaskiya duk coin ɗin da mu siya in dai market cap ɗin shi bai wani girma ba, so ba ma lallai bane ka siye shi. Amma ba a san market cap ɗin shi ka kuma kusan miliyoyi, so ba lallai bane ba ka 2x, 3x ko 5x. So ba lallai bane, but amma za ka yi considering siyan shi in yana da wasu features da muka faɗa muku a baya. Amma wannan kun ga market cap ɗin shi bai da yawa, kuma bacin bai da yawa. Ku lura anan inda ga an sace rubutun nan, an unlock wallet is holding 100% of the blocks BNB liquidity pool. So da kun ga wannan jan kan ma ku ɓata mu lokacin kanku lokaci, ku fita ku kyale wannan coin ɗin ka ku siya. Yana nuna muku a kowane wallet ɗin da yake rike da 100% wannan coin ɗin za a iya rafulin ɗinku. So tun kafin ma mu zo ne kun ga ana siya amma ba a iya siyarwa. So inda zan ƙara guda muku wannan scam ne, sai mu tafi blocks na